نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wasatu Abuja, daga lokaci zuwa lokaci, ko dan tafsirin Qur'ani ko kuma dan karanta wani littafi daga cikin takaddu na addini. Yau ma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu fara sabon littafi na Birrul Walidayn مفهوم وفضائل وآداب وأحكام. نعم. نفضيلة الشيخ الدكتور سعيد بن علي بن وهب القحطاني. نعم. رحمة الله عليه. آمين. منا وكان ربيع الأول. هجرة شيكارا تدوكو دايا دري بلود أربعين دبوكونا وجواتا. نعم. دارم أشرم دبير كينكو. ko abun da ya kamata haka ga watan Rabiul Awwal hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Mun kammala littafi na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Amin. Daf da watan Ramadan, muka shiga tafsiri na watan Ramadan cikin korewar Allah ta'ala. Muka tsaya a inda Allah ta'ala ya kaddara mu tsaya, shine cikin suratu Ali Imran. Sannan muka ce bayan Ramadan, idan Allah ya yarda, za mu dawo ta'alim na littafi bayan an kammala Shama'ilun Nabi, wato Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Kamar yadda Director General na wannan cibiya ɗan uwa Dr. Kabiru Kamo ya faɗa, cewa ya kamo rigata da ƙarfi, yana faɗa Alhaji Shehu yana gefe, ce duka mu ma mun tsaya mun kamo rigar. Wato ba na gida wa karatu ba, yanayi ne na aiki da rayuwa. Idan ina ta'alim, duk uzurin da kaga ya sa rana ɗaya ban zo karatu ba, to uzurin mai nauyi ne. Don duk na fara abu ba na so mu tsaya. In ina ta'alim lokacin da nake zaune, misali a majalisi Ibn Usaymin, ko ranar sallar layya ko ta azumi, sai mun yi karatu bayan asuba ake zuwa a yi wanka a tafi idi. Saboda ina sha'awar mu dawama consistency akan aiki, musamman na karantarwa. To na yi ta sa din na adawa, in na saka sai wani abu ya taso, ko na tafiya ko yanayin aiki, sai ce to bari sai na gaba karatu insha Allah. To wannan shine delay da ya faru aka yi ta samu, amma Allah shine shaidar zuciyata tana nan wurin. Kuma karatun shi ne a gaba, saboda ai babu wani harka a duk duniya da ya kai harka na addini.
gaskiya babu abin da yake duk wata hidima da zamu yi a duniya hidima ta addini ita ce aulawiyya a ka'ida ita ce priority me dalili saboda Allah ya ce dan hakan ya halice mu so duk wani abin da aka yi ko ma bayan addini ribar gafa ne amma zuwan mu duniyan nan sakon shine addini din so kula ga wannan babu wani abin da muhimmancin sa yafi karantar da al'umma addinin musulunci Allah ta'ala ya bamu ikon karantarwa don neman yaddarsa Allah ta'ala ya tsarkake mana zukatanmu Allah ta'ala ya saka a cikin mizanin ayyukanmu na kware ga baki daya yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin sadid to sai mu kaddara ko da yaushe abu baya faruwa sai abin da Allah ta'ala ya so wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin so yau ne Allah ta'ala ya kaddara da cewa za a dawo duk yadda muka yi ta kokari din ran da Allah ya sa bai yi ba sai ran da Allah ya sa zai yi mafhum na'am bai mai sati da ya gabata amma sanar cewa insha Allah ta'ala ranar Lahadin za a yi ne za a dawo kuma sai tafiya ta kama ni immediately kuma a wata tafiyar da na ina shigowa kuma ina ji kawai sallama da iyalai ne na shirye da ka kuma na kare da ta to amma ne duk da haka yau din ma ina da wata tafiyar na ce a'a bari dai in tsaya insha Allah a fara karatu sai hakan ya dace da hukuncin Allah kuma sai gashi za a fara karatu insha Allah amin ya rab littafin da zamu karanta shine birrul walidai wato kyautatawa zuwa ga mahaifa shine uwa da uba ko baba da mama ko abba da umma kamar yadda ake fara مفهوم وفضائل وآداب وأحكام منين من فرق وتخاف إيه وندي ولا قبلت في دم سونسا الدكتور سعيد بن علي بن وهب القحطاني يا تسوقينا فنيش لتشوا شيني وندي ولا قبلت في اسم المسلم idan aka faɗi wannan to kowa zai fahimce shi a sauki yana cikin al'ajabi nasa shine littafin sa ya shahara fiye da shi duk inda ka kira Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani a yan baya bayan nan ko san kowa ya san sunan amma ba dole mutum ya ga makaltafan da ya wallafa ba ko da ɗaya ko biyu in ka kira Sheikh Bin Baz an san sunan in ka kira Liman Sudais a haramin Makka an san sunan in ka kira Sheikh Shuraim an san suna amma dukka suna da takardu ba kowa ya san da takardun da suka rubuta ba saboda sunayen su ya shahara fiye da rubuce-rubucen su abun da yake nadir very rare shine ka samu mutum takardun sa sun shahara ko littafin sa ya shahara fiye da shi to shine abun al'ajabi da wanda ya wallafa wannan littafi in ka dauki littafin sa na Hisnul Muslim min azkar al-kitab wa sunnah wannan dan karamin littafi a ido amma babban littafi a sako yana da wahala ka samu musulmin da bai san shi ba ko na turancin sa ko na hausan sa ko na larabcin sa kuma iya da matukar wahala ka shiga masallacin da babu ismul muslim iya da matukar wahala ka samu gida na iyalai da mai gida da iyali da ƴaƴa a cikin gidan bakin musulmi yana da matukar wahala ban ce ba zai samu ba amma iya da matukar wahala in ku hakan ya samu to lalle an yi ganganci a ce gidan babu musulmi Hisnul Muslim ya shahara fiye da wanda ya wallafa shi wanda ya wallafa Hisnul Muslim shi ya wallafa wannan nayi ta'alim na Hisnul Muslim kamar shekara 13 da suka wuce a Masjid al-Quran a Bauchi mun karanta shi a kasusuwa aka ajere daga farko zuwa karshe wanda ya wanda balta da gada shine sunan sa Sa'id al-Sheikh al-Doktor Sa'id mahaifinsa Aliyu muna tarayya kenan wajen sunan mahaifi sunan kakansa Wahab al-Kahatani mutumin Kahatan Kahatan wani wuri ne a kasar Saudi Arabia wanda yana cikin yankin a yanzu a ce Arin akwai wani ƙauye sunansa Arin to a ƙauyen Arin aka haife shi a cikin muhafaza
da ake kira da Asir, akwai muhafazatul Asir, to a cikin wannan wurin ne. Amma mafiya yawan rayuwarsa yayi ne a cikin garin Riyadh, babban birnin Saudi Arabia. An haife shi hijira da shekara 1371. A yanzu idan muka yi lissafi daga haihuwarsa zuwa yanzu ba rasuwarsa ba, sai mu ce haihuwarsa kamar shekara 72 da suka wuce aka haife shi. Amma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa hijira da shekara 1440, kamar kusan shekara 3 da suka wuce kenan. A lokacin da ya rasu a ƙirgen hijiriya, ya rasu za mu ga an haife shi 1371, ya rasu 1440, za ka ga yana da shekara 69 ya rayu a duniya a lokacin da ya rasu. Amma an ka ɗauki ƙirgen Gregorian calendar kuma an haife shekara ta 1952, ya koma zuwa ga Allah hijira na da shekara 2018. To, in ka ɗauki wannan ƙirgen kuma sai ga ya yi kamar shekara 66. Shi yasa na kan mana bayani ƙirgen hijira na musulunci iya da bambanci da ƙirgen na Gregorian calendar. Ka ga mutum ɗaya ne, a can ka samu shekarunsa kusan 69, nan kuma 66. Kuma idan shari'a tana magana da kai, tana magana da wancan ƙirgen 69 ne. Shi yasa a yau duk wanda ga ce shekara na 32 ko da 3 yana ƙirge na Gregorian, a musulunci ya kai shekara 34. Wanda ka ga ya ce maka ina da 61 ko da 2 a Gregorian, in ka ɗauki ƙirgen musulunci ya kai 64. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya iya da shekara 63. Kamar da makaranta a Shama'il. Amma inda ƙirgen Gregorian ne zai ce yana da 60 zuwa 61. Amma tun da ƙirgen Hijiriya ne daga al-Muharram Safar zuwa Dhul-Hijja, to ka ga ya kai 63. So mafiya yawa wanda ke da shekara 60 zuwa 61 a yanzu a ƙirge na Gregorian, January to December, to za ka samu a musulunci ya kai 63, ya kai shekarun da fiyayyen halitta ya bar duniya. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk inda shari'a take magana akan shekara ko wata ko kwana ko take magana akan ƙarni ko abin da ya kama da haka, tana magana ne akan wannan ƙirge na al-Muharram zuwa Dhul-Hijja. Akan wannan take magana. Shi yasa sai ka ga in muna aiki da ƙirgen Gregorian calendar, sai ga mutum shekarun sun tafi amma yana ta rage su bai san sun tafi ba. To da haka kaga wannan bawan Allah a ƙirgen addini ya rasu iya da kusan shekara 69 ne. Amma in ka dawo January to December, an rage mar kusan shekara 3, sai a dawo da shi kusan shekara 66. Ya yi karatu tun daga gida a gaban mahaifansa, ya dawo birnin Riyadh ya yi karatu na, bayan ya kammala as-Sanawiyya, karatu na digiri na farko a kulliyatu usuliddin. Ya yi karatu ne a cikin abin da ya shafi addu'awa ilallah, musamman a cikin kulliyatul usul. Bayan nan ya yi magister, wato abin da ake cewa master's degree, nan ma a kan da'awa ilallah. Sunan ya yi bahafi, in an ce bahafi shi ne thesis ko dissertation nasa shi ne al-hikima fi da'awa ilallah azza wa jal, wato hikima wajen kiran mutane zuwa ga addini. Saboda duk mai da'awa za ce zama mai hikima. Idan babu hikima a da'awa, maimakon a gayyaci mutane zuwa ga addini sai a kore su. Shi yasa ita da'awa, idan mutum zai yi ta, tsarinta bai gaza a ce mutum ya je jami'a karanta MBBS ba, wato medicine, shi ne sai an karantar da mutum yayi ake karantarwa, yayi ake zaben kalmomi wajen yi wa mutane magana, yayi ake isar da saƙo zuwa gare su. Saboda shi mai da'awa ba mai fasawa ne kowa ya more ba, a'a, mai da'awa shi mai rarrashi ne. Kamar likita ne da yake zai wa yaro allura, yaron yana dukan ka, kana haƙuri, kana ɗan riƙe shi, yi haƙuri, ya ɗauko aye mai bashi ya ce zo ka sha minti. Saboda yadda ake yi, yaro yana kuka, yana duka, ana haƙuri, ba a ɓata rai, to haka harkar mai da'awa ta. Shi rarrashin mutane yake yi, yana zaɓen kalmomin da zai faɗa don a fahimce shi. Kuma da'awa ana yin ta ne mutum ba zai zuwa ga kansa ba ne, zuwa ga Allah ne. Addu'awa ilallah, zuwa ga Allah ake kiran mutane. Mafhum? Na'am. Tayyib. Yayi ad-doctorate, wato PhD, abinda ake cewa da Hausa degree,
digir-gir shi kuma anan yayi shi ne a fiqhud da'wa fi sahih al-imam al-bukhari ya dauki littafin imam al-bukhari da muka sai da sahih al-bukhari wanda asalin sunan al-jami as-sahih al-musnad al-mukhtasar min hadith rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi shine asalin sunan da imam al-bukhari ya sa littafin sa dan maimaita al-jami as-sahih al-musnad al-mukhtasar min hadith rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi wannan shine sunan littafin saboda tsawon sa sai ake cewa kawai sahih al-bukhari amma wannan kawai an yi summarizing sunan ne amma ba shine asalin sunan da mawallafin littafin ya sa wa littafin ba mafhum tayyib ya dauki hikima ne na yadda imam al-bukhari rahimahullah ya rubuta wannan littafin a wajen yadda yake buɗe babi yadda yake istinbatin hukunce hukunce ya buɗe babi daga ka karanta babin zai nuna maka me yake so ya kawo ya karantar da kai hadisan da ke babin me suke karantar da kai wannan yana da matukar muhimmanci so sai dauki wannan hikimar sa ta da'awa a wannan wuri din akwai littafi da na rubuta wanda na yi ta'alim din sa a jami'ar ATBU ta Bauchi lokacin da muke ta'alimin wannan littafi na al-jami'ar sahih da shi muka fara littafin da larabci da sunan sa al-ahkamul mufida fi ma'rifati sahih al-bukhari wato hukunce hukunce masu amfanarwa wajen haƙiƙanin fahimtar sahih al-bukhari littafi ne da larabci aka rubuta shi a lokacin maybe daliban da suka kawo da tabbatar da har yanzu suna da gurgurdun sa dan bai kai wata shida boni ya turo mun hoton sa ga falin ta din ya tare da shi har yanzu so shi abin da yake doctora akai PhD degree degree shine fiqhud da'awa wato fiqhun wa'azi da ake koya daga littafin sahihul bukhari wato littafin imam al-bukhari shaikh sa'id ibn ali ibn wahab al-qahtani rahmatullahi alayhi ya rayu a kasar Saudiya ya karanta kuma ya rubuta takardu da yawa Hisnul Muslim shine mafi shaharar littafi sai akwai takardun da akalla littafin sa sun kai kusan guda 80 wanda ya wallafa sun kai 80 amma ikon Allah Hisnul Muslim din ne duk inda kaje akwai shi kuma Hisnul Muslim a yanzu bincike ya bayyana an fassara shi a yare sama da yare 95 a duniya shi kadai an fassara shi zuwa ga sama da yare 95 so da haka mun samu Hisnul Muslim littafi da zan ba da misalai kadan daga cikin takardun sa sai wannan na biyu birrul walidai mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam wannan shine na biyu shi ba sai na yi bayani ba don haka shi za a karanta insha Allah akwai littafin sa na murshidul mu'tamir wal hajj wazza'ir fi dawil kitabi was sunnah wato mai shiryar da mai umura da aikin hajji da ziyarar masallatai masu alfarman nan bisa ga karkashin hasken Qur'ani da sunna sannan kuma iya da littafi mai suna al-hajj wal umra manasik al-hajj wal umra fi dawil kitabi was sunnah wato manasik hukunce hukuncen hajji da umura bisa ga karantarwar Qur'ani da sunna iya da littafi mai suna salatul musafir fi dawil kitabi was sunnah sallar matafiyi bisa ga karantarwar Qur'ani da sunna iya da littafi mai suna as-siyam fi dawil kitabi was sunnah azmi bisa ga karantarwar Qur'ani da sunna iya da littafi mai suna afatul lisan hatsarin rukan harshe shi ma fi dawil kitabi was sunnah iya da littafi mai suna nurul iman wa dhuluma wa dhulumatud dalala nurul iman wa dhulumatun nifaq fi dawil kitabi was sunnah wato hasken imani da kuma duhun munafirci wannan ma littafi ne muhimmi sannan iya da littafi dan uwan wannan sunan sa silatul arham fi dawil kitabi was sunnah silatul arham mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam
yadda ya sa wannan haka ya kira shi silatul arham mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam akan sadar da zumunci fahimtarsa falalansa ladubbansa da kuma hukuncensa sannan kuma shi da kansa ya yi sharhan hisnul muslim bayan sharhadin kuma a cikin qur'ani ya yi littafi mai suna min ahkami suratul maida daga cikin hukuncen da muke koya a cikin suratul maida saboda suratul maida na da hukuncen muhimmai matuƙa da gaske to sai littafi da yake karantar da hukuncen da ake koya daga gare ta wadannan sune kaɗan daga cikin ta'alifat dinsa ya rayu kamar yadda faɗa a can ya yi limanci a masallatai da dama musamman a cikin garin Riyadh ya rasu ciwon da ya zama sanadin rasuwarsa shi ne liver cancer wato cancer ta hanta kenan ko liver ta hanta cancer ta hanta ita ce ta zama sanadinsa na komawa zuwa ga Allah kamar shekara uku da suka gabata bayan ya rasu na san na karanta ta'aziyar malamai da dama da suka yi ta'aziya na rasuwarsa duk wanda ya tashi ta'aziya a waɗanda na karanta ta'aziyar su ba zai ga malamai 40 ko 50 ba a duniya babu wanda ya ta'aziyar kuma ya bayani shi waye face ya ce shine wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim kusan kowa ya tashi sai ya faɗi haka a cikin hay'atul kibarul ulama akwai malamai da yawa da suka yi daga cikin malaman da suka fi rubuce online akwai irin su Sheikh Ahidul Karni akwai irin su Arifi akwai irin su Rashid Al-Affasi dukkanin su kowa ya tafi sai ya ce shine muallifu Hisnul Muslim wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim me dalili don littafin sa ya fi shi shahara wannan abu ne mai wahala kaga littafi ya fi malami shahara in kaga littafi ya fi malami shahara malamin bai bayyana ba littafin ya bayyana abinda malamai suka faɗa shine akwai alama Allah ne kadai ya sanya kini amma akwai alama cewa ya rubuta littafin da ikhlasi sannan kuma akwai alamar zuciyarsa na da tsarki Allah yake nufi da ita lokacin da zai bar duniya ya roƙa cewa da Allah takaddun da ya wallafa suna cin abin da ya bari na sadaqatun jariya a rubuta su a buga su a watsa su a karanta su aƙalla taronmu a nan mu karanta littafinsa mun amsa kukansa da roƙonsa muna da kisan musulun mun karanta shi kuma muna karantawa sai kuma birrul walidai shi ma muhimmin littafi ne wannan littafi ina fatan duk wanda ya zo masallacin nan ya samu kwafi ko akwai wanda bai samu ba da yawa ba to muna fata sati mai zuwa ko sati biyu mai zuwa insha Allah wanda bai samu ba idan ya zo da wuri zai samu sannan kuma wanda ya samu kada ya double wanda ya samu kada ya me kada ya double saboda na san matsalar mu waɗannan littafin da aka gani buga shi aka yi san musamman dan ta'alin nan aka buga littafin na sani amma aka nemi aka buga wasu bayin Allah ne guda biyu suka buga kuma suka sadaukar da ladan zuwa ga mahaifansu so da haka muna fatan za a ci gaba da bugawa ga duk wanda bai samu ba insha Allah idan yana zuwa nan ya samu amma banda ne banda double ni ma ɗaya na karɓa ka gan shi to kai ma kar ka yi me kar ka yi double a ji tsoron Allah kar a yi me kar a yi double ɗaya ake karɓa ka san mu 'yan Najeriya Allah ya ƙara mana shirya muna kura mutane da yawa akwai shekarar da aka je aikin hajji a Madina sai aka je ziyara Madina aka sauki allazai irin angwalin da ake sauka ana zuwa aka sauki mutanenmu doguwar irin bus ɗin nan a wani gida haka dai ɗan da rata da harami kaɗan to akwai masallaci na khams salawat a wurin suka fito asuba ba hula wani balarabe haka dattijo shi kan zo masallaci da huruna 'yan ƙananan fararen nan ya ka tsaye da sausai da sa mutane a kai ana sallah ai da sa su shi a rika zuwa ana sallah da hula ka san dattawa in suka rike abu ba sa wasa da shi to sai sa wani dan Najeriya ba zan fara ba dan na faɗi sunan wasu sani yana cewa aka sa musu hula sai suka wuce suna magana wai hula yake sa mana da hulan yake zuwa ne
to bari mu magana sa suna koma jira suka yi ta campaign daki daki da Allah kada kowa ya ji sallah da gola kuma aka samu da yawa suka biye musu aka zo azharan yazo da yan kulinan sa ko guda 12 ne ya kara sai kaga mutane suna tsara sai mun yana haka wai yana jira a sa masa ana idara sai ce mun yi magana sa duk sun kare basu ma yazo da mu wato shi da yake amma kore shi to dabi'ar mu ne wani lokaci mutanen mu shine in ma zaka alheri wai sai an kai ka bango a ga yaya zaka yi to Allah ta'ala ya sa mu wange lafiya Allah ya gyara mana halayen mu gaba daya wannan shine kadan daga cikin abin da zan faɗa akan shekka sa'id ibn ali ibn wahab al-qahtani rahmatullahi alayhi Allah ya ji kansa amin Allah ya kai ladan ayyukansa na kwarai zuwa ga mizaninsa amin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kula da zuriyarsa a bayansa amin muna roƙon Allah ta'ala wannan take da zamu karanta ya ba shi cikakken lada tare da magabatansa da suka riga shi gidan gaskiya amin littafi na birrul walidayn wato kyautatawa zuwa ga iyaye in kace birrul walidayn a wurin malaman nahwu ya zama mudafun ne wa mudafun ilayhi shine daliban nahwu sun fahimta kalmar birru shine ne shine mudafun marfu'un al walidayn mudafun ilayhi majrurun bi ish majrurun bi ish bil ya saboda walidayn aka ce ai yana daga cikin asma'ul khamsa musanna ne in abu musanna ne shine dual biyu a larabci biyu ba jam'i bane daya mufradi sai a ce singular biyu ba a ce plural a larabci sai a ce me musanna dual kenan daga uku jam'i yake farawa plural a larabci daga uku ne zuwa sama amma biyu ba jam'i bane so da haka in abu biyu ne ba a kawo shi a jam'i sai a kira shi da musanna shi musanna rufuwa ana masa bil alif ne in za a yi rufuwa sai a sa alifun in za a yi kisra ko kuma fataha sai a sa ya'un yanda masallaci dai sai ka ce masjidun masallatai biyu sai ka ce masjidan shine guda biyu idan za ka sa wa masallaci biyu kisra sai ka ce zahabtu ilal masjidain baka ce masjidan ba sai ka ce masjidain to ya'un da ka sa ya zama masjidai ya zama ce a kisra kake nufi me dalili saboda iladin nan ka riga yin shi majrur ne in kuma nasaba ne wato fatha shi ma ana sa ya'un ne sai ka ce ra'aitu masjidai sai zama ra'aitu shine fi'il wa fa'il masjidai kuma sai zama shine maf'ulun bihi mansubun bi ish bil ya li'annahu musanna sai zama nasaba din sa shine wannan ya'un da so da haka asali alwalidan shine mahaifiya da mahaifi guda dai sai a ce baba sai a ce alwalid alwalid baba mahaifiya sai a ce alwalida idan aka hada su su biyu sai su zama alwalidan in za su dauki kisra kuma sai a ce misali birrul walidain kalmar birru shine kyautatawa gawa alwalidaini mahaifi da mahaifiya kyautata wa mahaifa sai yace kuma mafhumun me ake fahimta a kansa wa fada'il menene fadalansa wa adab menene ladubban kyautatawa wa ahkam ko menene hukunci hukuncin da ya shafi kyautata wa mahaifa kyautata wa mahaifa zango biyu ne akwai kyautatawa suna raye akwai kyautatawa bayan ba sa raye don haka akwai birrul walidain fi hayatihima wa ba'da mawtihima a rayuwarsu akwai nau'in kyautatawa in sun bar duniya akwai nau'in kyautatawa mafhum na'am sai kuma yace fi dawil kitabi wa sunna wannan zai karanta da mu karkashin inuwar qur'ani da sunna a hasken qur'ani da sunna wato a qur'anance da kuma a sunnance insha Allah ta'ala zai karanta da mu kyautatawa zuwa ga iyaye wajibi ne a musulunci muzantawa zuwa gare su haramun ne a musulunci kyautatawa iyaye Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa yana cikin sahihul adab al-mufrad akwai ne wanda yake rubu
volume na farko a namba na 34 na cewa la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birrul walidayn. Yace wallahi bai san wani aiki ba dake kusantar da mutun zuwa ga Allah kamar kyautatawa mahaifa. Ban san wani aiki dake sa Allah ya yarda da mutum a duniya ba kamar kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Karkashin wannan ne wani bawan Allah ya zo ya same shi da bayanin cewa laifi yayi laifin nan ya kai kisan kai amma ya boye bai ga kuwa ba, me zai Allah ya fai masa? Ibn Abbas radiyallahu anhu sai ya tambaye shi sai ya ce mahaifanka suna rayu? Sai ya ce a'a. Sai dauki lokaci mai tsawo yana tunani, can sai ya bashi fatawa ka je kai kaza. Daga baya ake tambayan Ibn Abbas radiyallahu anhu, me kake fahimta da ka tambayi iyayen suka suna rayu aka ce a'a kuma ka canja masa fatawa? Shine yace wallahi la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birrul walidayn. Ban san wani aiki a duniya da mutum zai yi Allah ya yarda da shi ya yafe mar zunubansa ba wallahi kamar kyautatawa gare su. Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi amin yace birrul walidayn kaffaratul kaba'ir. Mutum ko zunubai yake kaba'irai, birrul walidayn kyautatawa iyaye da kankar kaba'irai a cikin sauki. Yace bai san wani aiki dake kankare wa dan adam zunubai ba irin kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanku. Amin. Allah ta'ala ka cikar su. Amin. Allah ka kai haske zuwa ga kabarin su. Amin. Allah ka ba mu ikon kyautatawa zuwa gare su bayan rayuwar su. Amin. Waɗanda mahaifansu ke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa zuwa gare su. Amin. A cikin rayuwar tasu. Idan muka duba Qur'ani ya ishe mu hujja. A ayoyi da dama Allah ta'ala ya karantar da mu matsala ta birrul walidai a cikin ayoyi da dama a Qur'ani. Za ku iya bani misali. Ku bani one by one. وَأَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا كُبَوْتَا وَأَلَّا كَرْكُ مَتَّى رَيَّا دَكُومَي إِيَا يَوْكُمْ كَوْتَ كَامُسْ وَنَّا وَنَّا سُورَةَ كِنَنْدَي رَمَا سورة النساء آية نوى آية تسلاتين دشدا كاقا ألا يقول الشركة يتي كبوتا وألا كركو مستى رَيَّا دَكُومَي سيتي إِيَا يَوْكُمْ مَحَيْفَا وَهَدَ أُبَاكُ كَوْتَ كَامُسْ wannan ya ishe mu hujja da tauhidi bayan tauhidi sai kyautatawa iyaye. Bayan kadaituwar Allah, haƙƙin da Allah ya gaya mana na biyu shine mu kyautata zuwa ga iyaye. Akwai ƙarin aya? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana jazakumullahu khairan. Wannan dai zama wannan sura aya ta Isra, aya ta nawa kenan? Na'am. Aya ta 23 amma a kara da ta 24 ita ma duka abu ɗaya ne. Allah yace waqaba, Allah yayi umurni kar a bauta wa kowa sai shi. Sai yace babar ka da babanka ka kyautata musu. Bayan kadai ka Allah ka sai me? Sai iyaye. Ai wannan hujja ne mai ƙarfi. Bayan kadai ta Allah sai iyaye. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا يَتِي إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا 30 يَتِي وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Ibn Kathir yace wannan usulin alqur'ani babu inda aka same sai a lura. Ka ji magana wa khfit lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa khfit lahuma janaha dhulli. Wa tufuka fukin kaskantar da kai, ka kaskantar da kanka zuwa gare su. Duk matsayinka a duniya kar ka je gaban babanka ko babarka ka hau kujera ka zauna a ƙasa.
duk haddanka na Qur'ani da limancinka da kujerarka ta mulki da arziki ai kai asara ran da kake zuwa gaban yayinka ka hau kujera a kasa ake zama ba a zuwa gaban mahaifi ko mahaifiya yanzu ne tarbiya ta lalace iyaye suna kujera ƴaƴa na kujera Allah wadai irin wannan hali ba a zuwa waqfid lahum janaha dhulli min ar-rahim ka saukar da fukafukin tausayi da kaskantar da kai zuwa gare su ba a zama a kujera a kasa ake zama ba matsayi da za ka yi a wurin yayinka ka ce za ka hau kujera ka zauna babu shi ana zuwa ne a zauna a kasa haka kuma duk wanda yake matsayin iyayen shi ma aka je mai ake yi a kasa abokin babanka ne aminin babanka ne wan babanka ne kanin babanka ne dukkaninsu ba a hawa musu kujera a kasa ake zama babarka ne ummanka ne yar mahaifiya kanwar mahaifiya duka ka'idar ladabi a kasa ake zama Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu Allah ta'ala ya ji kansu Allah ta'ala ya yafe musu بسم الله الرحمن الرحيم المقدمة جباتروا ما لي فرد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد wannan atakaice ita ake cewa bangare na farko shi ake cewa al-khutbatul haja wato khutba ta biyan bukata manzon Allah as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam azamanin sa idan zai khutbar juma'a da ita yake farawa idan zai khutba ta idi a magana mafi inganci da ita yake farawa idan zai daura aure da ita yake farawa hatta daurin aure da ita ake daura aure a sunna al khutbatul haja shi yasa isnadanta da hanyoyinta da ingancinta da wurin da ake aiki da ita Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi ya rubuta littafi sunansa Al-Khutbatul Haja in ka duba shafi na 36 yayi magana gamsasshe akan muhimmancin karanta ta a dukkan inda za a gabatar da wani abu na addini malamai sun kara wa juna ilimi wajen fara aiki da ita a rubuta takardu wasu malamai sukan ce a rubuta littafi ba sai an fara da ita ba me dalili suka ce saboda ba a samu fiyayyen halitta ya rubuta littafi da ita ba daga cikin malaman da suke gaza aiki da ita akwai Imam Zahawi rahmatullahi alai idan muka duba cikin mushkilul athar a mujalladi na farko namba na 6 yana cewa to fiyayyen halitta wanda takaddu ya rubuta da ake tsammanin ya fara aiki da ita ya rubuta littafai ne ai karantarwa yazo yayi Qur'ani aka saukar masa sannan yayi kuma gaya mana sunnoninsa kula ga wannan ai bai rubuta takarda ba bare a ce bai fara ba amma abubuwan da yake na presentation gabatarwa da ita yake farawa da wannan Imam Tahawi rahmatullahi alaihi cikin mushkilul athar yayi magana mai tsawo cewa abin da ya tabbata a sunna ko da littafi za a rubuta sai a yi da ita shi ma takaddun da ya rubuta shekara 2000 kai da suka wuce da ita aka fara in ka duba Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi ya rubuta ta a takaddunsa da dama a farko dalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi yayi aiki ta cikin wasu daga cikin takaddunsa yan nan baya baya kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alayhi kusan kashi 99 cikin 100 na takaddunsa da ita yake farawa dalibansa na baya irin Sheikh Ali Hassan Ali Abdul Hamid da makamantansu da su Zuhair Sheikh Zuhair da makamantansu duka zamu ga da ita suke farawa su Salim Sheikh Salim bin Eid al-Hilali duka zamu ga ta'alifan nasu sai sun fara da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina
ita sunna ba a gajiya da ita shi yasa idan ka haddace ta duk inda za a fara ta'alin ne khutubar juma'a ne daura aure ne da wannan ake farawa in an kai ta zuwa karshe ana ƙara ayoyi nawa ayoyi hudu a wurare uku ayoyi hudu a wurare uku aya ta farko ita ce wacce wacce ce ayar ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun cikin ali imran aya ta nawa aya ta 103 kenan ko sai kuma aya ta biyu a farkon suratul nisa ko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا wannan ita ce aya ta nawa ta biyu da ake yi kuma ita ce ayar farko a nisa'i sai kuma aya ta uku da ta hudu a ina suratul ahzab shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida sai kuma yuslih lakum a'malakum ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما wannan cikin ahzab aya ta 70 da 71 to wadannan sune ayoyin da suke cikin al-khutbatul haja a cikin kasan nan ma muna da malaman da suke wannan kokari Allah ya ji dan uwa malam Muhammad Awwal Albani yana da wannan kokari dan uwa Sheikh Abdul Razak ya haifan hafizahu Allah ta'ala yana da kokari da makamantansu wadannan su nake iya tunawa kadan daga ciki yin ta sunna ne fiyayen halitta haka yake aiki da ita Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da sunna Allah ya sa mu wani lafiya innal hamdalillah lalle yabo da godiya alhamdu shine yabo da godiya in kace godiya kadai baka ce yabo ba to ka kasa wajen fassarawa alhamdu shine yabo da godiya sai ka yaba abu kuma ka gode masa so da haka lalle yabo da godiya lillahi duka da Allah ne nahmaduhu muna yabansa muna gode masa wa nasta'inuhu muna neman taimakon sa duk wani abin da muka saka a gaba sai Allah ta'ala ya taimake mu muke iya yi duk abin da Allah bai taimake ba ma iya yin sa don haka wa nasta'inuhu shine muna neman ya taimake mu hatta fa a rike iyalanta sai Allah ya taimake ka ita rayuwar nan gabaki dayanta din babu taimakon Allah ba abin da zamu iya yi shi dan adam din kana son gane kasawar sa kuda yana iya masa kwace kana cin abinci zai sauka akan miya ya dauka ya tafi zaka iya jin zan kai sai aka kashe shi amma ba za ka iya kwato wannan miyar da ya taba din ba ai kaga kai gajiyayye ne kuma sai kana cikin nutsuwa sai Allah ya garbe ka sai wani dan faro ya shiga hancinka ya hana ka sakat a duniya kuma wannan dan faran fa bai wuce ka rike shi aka kamunsuke ba amma in ya shiga hancinka sai hana ka bacci abu kadan in ya shiga kunnan ka sai hana ka bacci ciwon hakori kwaya dai sai ya sa maka fiba zazzabi a jikinka gagara yin bacci dan adam fa ba komai bane da'if ne mai rauni ne Allah ya halice mu bisa ga rauni daka duk abin da zamu yi muna neman taimakon Allah ya taimake mu in Allah ya taimake mu komai ne yiwa ne idan Allah bai taimake dan adam babu abin da zai iya yi daka wa nasta'inuhu ya Allah muna neman taimakon ka wa nastaghfiruhu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana muna neman gafarar Allah saboda dan adam shi ba ma'asumi bane yana kuskure dare da rana daka iya da bukatun ya rika roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa wa na'udhu billahi muna neman tsaron Allah min shururi anfusina daga sharrin kawunan mu saboda dan adam iya da sharri irin nasa yasa ko aure kai na mace ai sunna ta karantar dauki littafin adabuz zifaf na Sheikh Muhammad Nasir gaddi ya karantar da lailatuz zifaf a sunna yayi ake shiga wajen iyali in ka shiga wurin iyalin ka ai a sunna kana kama goshin daga ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha kai ka aurota tana son ka tana kaunar ka in ma baka ganta ba ka jin dadi kuma in bata ganka ba ta jin dadi kuma akwai kauna ta hakika don Allah amma sai kace Allah ya kare ka daga sharrinta bayan kuma ka roki ya baka alkhairin ta saboda duk dan adam iya da
positive side iya kuma da kasawa kasawan shine amfanin qur'ani da sunna su yi molding din mu su gyara mu mu haukan hanya Allah ya ji kan shek abba aji amin yana cewa idan kaga ustazu ko malami ya kama kai ba fa bai iya sheidanci bane ayoyi da hadisi ne suka hana shi ya sheidanci inda sheidancin halal ne inda an je wajen sheidancin wani malami ya maka sheidanci sai ka gane kai dan primary ne ba din da kaje ba amma me yasa ba zai yi ba saboda nassosin nan sun hana ai sun hana ai amma inda halal ne wasu al'amura wallahi da kai baka ma kai ka zama almajiri a koya maka ba sai dai ka je ka samu almajiran almajiran wasu amma me ya hana ai yace saboda Allah ya ce kada ai to wannan sharrin kawunan ba shi yasa aka saukar da Qur'ani da Sunna don yayi ta gyara mu karku yi kaza karku yi kaza karku yi kaza duk abin da Allah ya ce kada ai sai a tilasta kai a gaba aikata shi ba in shedan ya rinja ya kautar kai ka zauna ka cika sharɗin tuba ka tuba zuwa ga Allah sai Allah ya yafe maka saboda me saboda dan adam bai iya kubutar da kansa sai ya nemi taimakon Allah wa sayyi'ati a'malina kuma da munanan ayyukan saboda dan adam ba ma'asumi bane zai iya yin alkhairi duk wata ran sai shi din yaudare shi sai ya kuskure guda daya may yahdihi Allahu fala mudilla lah dukkan wani wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi ita shari'a ta Allah ce in Allah ya baka shari'a duk duniya ba wanda zai batar da kai za a gama duk da barbaru da komai da komai amma ba za a batar da kai ba dan me Allah ya shiryar da kai kuma shari'ar ta sace wa may yudli fala hadiya lah wanda Allah ta'ala ya barshi a bace shi kuma babu iya shiryar da shi babu mai iya shiryar da shi yanzu ka duba Stephen Hawking yayi bincike a duniya ya gano black hole yayi ta bincike akan universe babu wurin da zaka yi karatu nan ku sai nuna maka Allah ɗaya ne kuma wallahi tallahi akwai Allah kaman karatu a universe kai karatu akan halittun da Allah ya yi da sama da ƙasa ya gaba duk karatu inda ake karantawa a gane akwai Allah shi sai ya ce babu Allah yake gani an tambaye shi ce shi yana ga babu Allah me dalili don shari'a ta Allah ce idan Allah bai bashi ba babu wanda zai iya bashi shi yasa kuma kar fa ka riƙa ganin wani ya bata kana mamaki kai ka gode Allah da ya shiryar da kai ita bata ba ta da wahala shari'a ke da wahala shi imani sai kai shekara 20 kana gyara shi kai ne azumi nafila kai ne qiyamul layl kai ne karatun qur'ani kai ne rintsa ganinka kai ne kiyaye harshenka duk wani abu haka kake tayi babu dare babu rana kana training din imani ya karu to imani ake yi haka kuma babu wani shortcut da zaka je kawai ta cika zo mai imani komai sai an maka training ka saba amma ita bata babu school dinta babba inda ake zuwa koyi bata ba wani da zaka je kace wai zaka je koyen shedanci ko bata shi automatic ne daga ya ce ya bata ya zama batatte kuma baya zuwa ko ina akwai amma shiriya sai an koya yanzu me ya tsara mu a nan wurin shiriya mun zo mu kara bin Allah akwai inda kaga an taru kawai dan a karantar da bata za a yi ta'alim din bata babu shi shi bata is automatic daga mutum ya ce ya bata ya zama bata shikenan magana ta kare ba wata makaranta da ake zuwa koya duk wanda ka gani bacacce yana ta'addanci ko kuma yana sata ko yana shan giya ko yana luwadi ko yana zina ko yana cin hanci babu inda ya je koya ita automatic ne amma shari'a to ita kake bukatar sai ka wahala ka same ta ita ba ita shari'a ba a samun ta banza ba inda zaka je wani wanda ce wa ya baka shari'a babu ita ko yayi kai sai kai ta wannan azumi din a sallan dare ne a kiyaye arshe sadaka fi sabilillahi wani lokacin ma kana ciro kudin shine na karshe amma kana bayarwa dan me dan ka kusanci Allah amma ita bata babu wannan duka a cikin ta kawai daga mutun yayi miƙa hakan yace ya bata shikenan ya bata ba kuma wani abu ba kuma daga ya shiga makarantar bata gobe shikenan za ka ga ya zama oga a wurin amma shari'a idan ka shigo sai an yi ta karantar da kai kuma babu ran da ake kura shari'a in ka shigo din har ka koma zuwa ga Allah kullun a cikin ta kake Allah ta'ala ya kara mana shari'a amin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya
واشهد ان محمدا عبده ورسوله كما نشهد ان محمد باوان الله ne kuma manzansa ne ai kaidar khutbatul haja anan ake sa amma ba'ad idan za a takaita ta in za a karanta ayoyin kuma daga nan sai a ce abduhu wa rasuluhu sai a kawo ayoyin bayan an gama sai a yi amma ba'ad in kuma kai amma ba'ad da kaga da fa inna asdaqal hadisi kitabullah zuwa karshe duka yana cikin bangaren khutbatul haja ana iya tsawaita da ana iya takaita bisa ga yadda wuri ya bayar in ka tsaya akan wa rasuluhu amma ba'ad yayi مفهوم؟ نعم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سيرا يتبت أغريشي لإيالانسا لصحبانسا دكان صحبانسا ومن تبعهم لدوان دي ببايانسو بإحسان دكيو تتاوى إلى يوم الدين ذو غرانر الدين وطولان الكيامة رانر الدين يكي رانا وسلم تسليما كثيرا أما بعد دا أمينشي وان دي بيوى baya ga haka amma ba'd iya cikin hikimar imamu bukhari rahimahullah ya buda babu sunan sababu amma ba'd babin da ke bayani akan amma ba'd saboda fa yayin halitta in ya gaba ga sai ce amma ba'd to kan sai ya fara to shi yasa wannan ma babu guda aka bude babu amma ba'd mafhum na'am tayyib fa hadhihi risalatun mukhtasara wannan sako ne da yake takaitacce risala shine sako ko littafi mukhtasara mukhtasara kuma wanda aka yi shi a takaice aka yi summarizing fi birrul walidain cikin karantar da mu birrul walidain yace bayyantu fiha na bayyana a wannan littafi ne Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Kahtani rahmatullahi alayhi bayyanta fiha mafhuma birrul walidain na karantar da abun da ake fahimta da kyautatawa mahaifa menene mafhum abun fahimta daga kyautatawa mahaifa mafhum birrul walidain ai ina ce mafhum ko sai ta ce kalma da mafhum to shi sai ce bayyanta fiha mafhuma birrul walidain مفهوم نعم طيب هذا انا تاثرت بالشيخ ابن عثيمين رحمه الله عليه الله اكبر تاثيرا تو انا ده شيء فقيه الامه ان يي كرهت ده مفهوم نعم طيب تو تاثيرا تو سيسا ني ما الا اي بان سني با saboda tafirantuwa idan ka tafirantu da malami kakan yi abin da yake lokaci ba tare da ka kula ba so gaskiya ina daga cikin abubuwa da bana kula kawai zan yi saboda ana ta'assarfu bihi ta'assuran zahiran na bayyana me ake fahimta da kyautatawa mahaifa lughatan a larabci shine literal meaning literal wastilahan da kuma a shari'a wato technical meaning menene ma'anar kyautatawa iyaye a harshen larabci da kuma a ma'ana ta shari'a literal and technical meaning wa mafhuma huquqil walidain kuma me ake fahimta da muzantawa ko cutar da mahaifa a littafin yayi bayanin menene idan kai ya shiga cikin cutar da mahaifa menene yake shiga ciki kyautata musu kuma babu iyaka in dai ba shirka bane wani mutum ya samu Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ke cewa na dauko mamata akan wuyana tun daga Kharasan har zuwa Makka tun daga Kharasan har zuwa Makka kaman ka ce yanzu daga wani bangaren Europe har zuwa Makka tana kan wuyansa yace na kammala sauke nauyin ta a kaina Ibn Umar yayi murmushi yace ai baka sauke nauyin nishin na kula guda ɗaya ba Allahu Akbar nishin nakuda guda ɗaya wannan abin da kai baka kai ba kin ka dauki babarka daga Abuja zuwa Makka da kafa ka gama Najeriya ka shiga Chad da kafa ka shiga cikin Sudan ka ketara Red Sea ka kai ta Makka ka aje to akwai kalubale shin ka biya nishin nakuda ɗaya ko baka yi ba kwaya ɗaya babu tabbacin wani abin da kai ya biya ta bashin nishin nakuda guda ɗaya ya da iyaye wani ma da uban kaman competition suke uwa kuma an trena uwa ma a yanzu a wajen matasa komai ana iya gaya mata ba na ce kaza ba
haka yake addressin mahaifiyarsa. Qur'ani yace wala taqullahuma uffin wala tanharuma wa qul lahuma qawlan karima. Suratul Isra ayat 34. Karkace ko tir ba a fada iyaye ko kafi su gaskiya ba a musu da su ba a musu da su ko kafi su gaskiya sai zai kace ka tuba a yabe maka amma ba za ka tsaya kana musu ba a yi da iyaye ka san dai Allah ya kawo ka duniya ta hanyar su ne in babu su da ba a zo da kai ba ka da ka shiga jirgin babu mun bayyana menene tauye haƙƙin iyaye lugatar wastilahar thumma zakartu al-adillata min al-kitabi was sunna adalla ala wujubi birril walidain sannan na ambaci dalilai daga cikin qur'ani da sunna da suke nuni akan wajibcin kyautata wa mahaifa wa taharimi huquqihima da kuma nuna haramcin taba haƙƙin su thumma zakartu anwa'al birri sai kuma nan ambaci nau'uka nau'i different types na me na kyautata wa mahaifa allati yusalu bihal walidan ba'da mautihima wanda ake zuwa wajen iyaye ake saduwa da iyaye ta wannan hanya da koda sun rasu ba'da mautihima wato kyautata wa mahaifa hatta fa annabawa idan Allah yana yabon su sai ya kira kyautata wa mahaifa a cikin yabon annabawa annabi fa da Allah ya turo idan Allah yana bayanin qualities nagartar annabi sai ya ce yana da biyayya ga iyayensa annabi fa annabin Allah amma kyautata wa iyaka ya shiga cikin qualities sa da Qur'ani yake fada wa zai ba ni misali na wabarran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran wa lam yakun to ai kai yake okay suratul maryam na'am aya ta 14 amma da zaka da ka dauko aya ta 12 14 na'am ya haya khudil kitaba bi quwwa wa ataynahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya kisan annabi haya aya ta 12 zuwa 13 zuwa 14 cikin suratul maryam yace ya yahya khudil kitaba bi quwwa kai ya haya karbi littafi da karfi sai yace wa ataynahu al-hukma sabiyya mun bashi annabta tun yana karami sai yace wa hananan bil ladunna annabi ne mutun ne mai tausayi daga gare mu zuwa ga mutane wa zakatan mai tsautsarki kowane irin nau'in tsarki wa kana taqiya kuma mai takawa ne ci gaba da bayyana qualities din annabi ai sai Allah yace wa barran bi walidayki iya da kyautatawa zuwa ga mamansa da babansa walan yakun jabbaran asiya bai zama wanda yake mai girman kai gare su ba ko bai zama mai sabon Allah ba ba a yi iyaye girman kai duk matsayinka in ka zo gaban su kasa ake faduwa sai ka zo gindin gadon baba sai baba yayi kala ake babanka yana kujera hagu a nan yayi sai ka fada a kasa haka ake ba a hawa kujera gaban iyaye ba a hawa kujera koya aka kace a nan kasa yayi mafhum na'am tayyib ba a hawa kujera wannan misalin annabi ya yake da akwai garin wani annabi ولقد اتينا لقمان الحكمه سوره لقمان ايه 12 لو ولم يجعلني جبارا شقيا وني كنن wannan النبي عيسى ايه ta nawa ka kawo aya ta 32 go to ka kawo ta 30 da 31 قال اني عبد الله اتاني الكتاب وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت سيمو داوكو ودا يكاو الله اكبر وبرا بوالدتي
ولم يجعل لي جبارا شقيا انا شقيا تنكم اسيا النبي سي كسانتي مي وبرر مي نغرتاني يتي نا كسانتي مي نغرتا بوالدتي غباباتا bai zama mai girman kai da kuma kama hanyar ɗan wuta ba shi bai zama haka ba wato hatta annaban Allah yana yabon sa yace suna da biyayya ga iyaye da Allah wanda bai ce mu darasi ba amin ya hayy ya qayyum yace so da haka bayan rasuwar su zamu iya kammala bayan da gaggawa na'am zamu ya kammala wa na'am wallahi ta'ala as'al Allah nake roko wallahi ta'ala as'al wallahi din shine a matsayin maqulun bihi ai shine Allah ta'ala as'alu ai as'alu Allah ta'ala na'am ina roƙon Allah madaukaki ai yaji ala hadal amala ya sanya wannan aiki mubarakan ya zama mai albarka nafi'an mai amfani khalisan mai ikhlasi لوجهه الكريم وان اكيدن نيمن يدر الله تعالى واي ينفعني به في حياتي وبعد مماتي كما ان روقن الله يا امفادر دشي ا رايواتا دا بايان رسواتا واي ينفع به كل من انتهى الي كما الله يا امفادر دو وند يسامو سادوا ga littafin nan fa innahu ta'ala khairu mas'ulin Allah shine mafi alherin wanda za a roka wa akramu ma'mulin mafi karancin wanda ake guri zuwa gare su wa huwa hasbuna kuma ya wadatar mana Allah din wa ni'mal wakil madalla da wakili Allah wala haula babu dabara wala quwwata babu karfi illa billah sai ga Allah al-aliyyu madaukaki al-azim wanda yake mai girma wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmid din tsira da aminci akan annabi muhammadu da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi bayan su da kyautatawa har zuwa ranar kiyama me yasa ya roki Allah ya sa littafin ya zama mai amfani gare shi da al'umma saboda ilimi akwai mai amfani akwai ilimi mara amfani shi yasa hatta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul khalqi ala al-itlaq shugaban halittu a sake gaba daya yakan roki Allah ilimi ne amfani yakan yi addu'a yace Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni 'ilman tanfa'uni bihi wannan addu'a na cikin silsilatul ahadith sahiha hadithi na 3151 annabi yakan ce ya Allah ka amfanar da ni da abinda ka ilmantar da ni ka ilmantar da ni da abin da zai amfanar da ni ka azurta ni da ilimin da zan amfana da shi da Allah mutum maganar nan Allahumma anfa'ni bima 'allamtani Allah ka amfanar da ni da abin da ka ilmantar da ni wa 'allimni ma yanfa'uni ka ilmantar da ni ƙarin ilimi da zai amfanar da ni warzuqni 'ilman tanfa'uni bihi ka azurta ni da ilimin da zai zama mai amfani gare ni saboda ilimi biyu ne akwai mai amfani akwai mara amfani Allahumma allimni ma yanfa'uni annabi yakan roki Allah ya bashi ilimi mai amfani a wani wuri yace Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa Allah ina neman tsarin ka daga ilimin da bai da amfani ilimin da ba aiki da shi shine bai da amfani dan adam ba ma'asumi bane zai kuskure amma dole idan muna karatu ya zama yau din mu ya ji jiya gobe ta fi jibi ya zama kullun akwai improvement a cikin abin da muke shine tasirin ilimi duk inda ilimi ya samu koda baka da ikon yin aikin komai ya zama aikin ka na yau ya fi na jiya kuma aikin ka na gobe ya fi na yau na jibi ya fi na gobe aikin ka shekaran nan ya fi shekaran ta gabata shekara mai zuwa ya fi wannan shekara to shine amfanin ilimi yana ne yana amfani shine kullun gaba ta fi baya kyau Allah ta'ala ya sa gaban mu da dubayen mu kyau amin al-muallif wanda ya wallafa shine Abu Abdurrahman ana masa al-kunya da Abu Abdurrahman wannan al'ada ce ta Larabawa mai kyau su ana yawan intisabi nasaba mutun zuwa ga dan da ya haifa yanzu in ka je kulliya jami'a da makarantar a Madina sunan da aka sani da shine Abu Abdurrahman in ka je kana neman Isa Ali Ibrahim sai ka tawa hala
amma Abu Abdurrahman cikin sauki kowa bai gane saboda su suna da dabi'ar nasaba ka zuwa gada Abu Abdullah Abdurrahman Abu Abdullah Abu Amatillah Abu Fatima Abu Aisha Abu Hafsa Abu Abdussalam Abu Abdulmu'min haka suna mutane ke kowa ana nasaba shi ga sunan dan da ya haifa koda mutum bai da da ana masa alkunya ba sai haihu ba nana Aisha radiyallahu anha ba ta haihu ba amma sunanta Ummu Abdullah harrara ba'da asr yawm al-khamis ya kammala editin littafin nan ya kammala rubuta shi da gaggarawa ranar alhamis da yamma bayan asar al-muwafiq wanda ya dace da 2 ga watan 5 shekara ta 1426 kamar shekara 17 da suka wuce bin riyab yace ya kammala a garin riyab ne Allah ta'ala ya gafarta masa amin Allah ta'ala ya ji kansa Allah ta'ala ya yafe masa in Allah ya kai mu karatu na gaba za mu tashi akan mafhumu birrul walidaini lughatan wa istilahan سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد